كريم مثلا قال لي أصدق الله عليك أن تسلم على كنت يسأل عن كريم جاره سورة كريم في كذا من الجولية يا من الجواب قال خير سنة يا من تسيبه ولد سكران جاره فعلى أولا نقولي كنت تنسيها رسا وتنسيها رسيها كبسي يسا أشهر كرت بعد إذن قلت لا يا بنده بيسر بيتبه إنسان يباين إلى مسودة يكبه يباين إلى جواب إنسان يسلم أشهر إذن إجتاد الله بعد ودعم من سيتي أبان صورات يأي مكتدرون لذي كان إنسان بنده يفتح سيوان نجا داما نجا يا مسا بابا ودي إجا بنده يفتح فضمي متى بنده يفتح ما macam ni kalau macam ni ikan tipis ada tak sih pada ini jadi bosan makan garu ni jadi pecah pun mungkin sebab kemarin itu tu ada tu yang kita si bagi tu sebab macam ada yang sekarang masa si wah macam ni lecet si bagaimana bagaimana pun dia sih takkan sih nah doa Allah sebab macam ada yang macam masa ada yang serah sama ada yang tidak serah gampar la sanya aljanna ce kuma masa abubuwan da ya bari da ake alkhairi Allah ya wanda masa da su kai masa da ladan sa ban sa nan kasar Najeriya da kuma wasu kasashe na Afirka da dama wani da shiwan wata ala ya sanya su cikin mizanin kasana bisa kamar yadda Malik Ibrahim ya faɗa gabatar wasa babu banci da sake tarbiyya da dunan ba da rashin da muka yi na wasan malamin mu wannan kasa da sauran kasashe na Afirka duka Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Babba Allah ya ji ɗansa da gafara Allah ya masa rahama Allah ya sa ya huta duka ƴan uwan da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya masa rahama ya gafarta musu marasa lafiya Allah ya ba su lafiya lafiya da kana musulmiya wadanda suke cikin wani hali matsananci Allah ya fitar da su da sabon musu da hanya mafi sauki da kuke da ya hawo da su cikin gidan su lafiya bar yadda muka sha fada a kowane lokaci muka zo shiga wannan tafsiri muka ambaci cewa wato alqur'ani littafi ne da yake da alaka ta musamman da watan ramadan alaka wacce ke mai karfi tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara saukar da shi a dunkule a baitul izza sama da kusa Allah ya saukar da shi ne a cikin garin da ya dace da tafiya kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin lalle mun saukar da shi a cikin wani dare mai albarka lalle mun kasance masu karfi inna anzalnahu fi lailatin qadr wa ma adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khayrun min alf shahr Allah ce ya saukar da alqur'ani a cikin daren lailatul qadr daren lailatul qadr ya fi dare dubu alheri wanda babu shi a ciki a cikin wannan dare a wannan wata na ramadan Allah ya saukar da alqur'ani a baitul izza sannan kuma ya ci gaba da saukar da shi a hankali kadan kadan shahru ramadan alladhi unzila fihi alqur'an hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan Allah ya saukar da shi ya fara saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama a gobe Hira a cikin garin Makka a cikin wannan wata 17 ga watan Ramadan daga nan kuma aka ci gaba da saukar da shi a hankali a hankali har ya kammala wannan ya tabbata a cikin kasar da Abdullahi ibn Abbas Allah ya gane masa yarda inda yake cewa unzila alquran kulluhu جملة واحدة في ليلة القدر في رمضان إلى السماء الدنيا. سوف بدأ القرآن يدك سعد كله عدلا ليلة القدر عصمة موسى فكان الله إذا أراد أن يحدث في الأرض شيئا أنزله منهم حتى جمعهم. تقدم كما يكسر الله سبحانه وتعالى يسوع فارد ونقول في الله يتسع سيسوكر لهن القرآن سيسوكر لكتكمنا القرآن an da nasu wanda ta hana da maharan shi wanda asan ne daga Abdullahi ibn Abbas wanda malamai suka karbi shi har dubi biyu shi daga Abdullahi ibn Abbas ta hanyoyi da dama kuma wannan labari ne na gaibu da Abdullahi ibn Abbas yake bayan da su zai yi mai faɗe shi da ra'ayi ko ishtihadi
ba zai yi ba sai idan ya ji shi ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama, da ke yana da hukuncin hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya rubuta. Ubay ibn Ubay wa tabi'i ne babba da ya yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallama amma bai gan shi ba. Daga baya ya ci gaba da riwaya daga wajen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama manya da kuma abin da ya ji daga wajen su. Yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mujawara, wato ya nuna shi kadai a garin Makka a cikin abubuwan kira a kowace shekara, kuma yana taimaka wa mabukata a cikin wannan lokaci. Idan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gama hijawarsa a cikin watan Ramadan a kowace shekara, farkon abin da yake farawa da shi shi ne zai zo ya yi tawafi a ɗakin Ka'aba. Shi ne farkon abin da zai fara shi kafin ya shiga gidansa. Ya yi tawafi bakwai ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kore masa, sannan ya koma gidansa. Ya ce har dai in Allah subhanahu wa ta'ala da ya so saukar masa da Al-Qur'ani, ya saukar masa da shi a cikin wannan shekara, a cikin wannan wata, wanda wannan yana daga cikin karama da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Ya yi goshi a cikin wata Ramadan, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga Dar Shira yana ɗauke da wannan da haske na wannan Al-Qur'ani, kuma yana daga cikin alaƙar da take tsakanin Al-Qur'ani da wannan wata na Ramadan. Bisa Abdullahi ibn Abbas, imam mashhuri wanda Imam Bukhari da Muslim da wasu suka rawaito cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kowace shekara Jibril yana sauko masa suna bitar Al-Qur'ani tare da shi, har ma ya zanto a shekarar da ita ce shekarar ƙarshe ta rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, Ramadan na ƙarshe na rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya sauko sau biyu suka yi bitar Al-Qur'ani da shi. Al-Hafiz ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa Nadha'ifu al-Ma'arif yana cewa bitar da Jibril yake yi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallam da Al-Qur'ani da daddare, kuma da Allah cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas bi cewa ya wa kana lil qawm fi kulli laylatin min Ramadan, yana haduwa da annabi sallallahu alaihi wa sallam ne da daddare kowane dare na watan Ramadan. Yace to wannan yake nuna maka cewa abu ne mai kyau yawaita tilawa da daddare a cikin wannan watan Ramadan. Bin dare shi ne lokacin da shagulgula suka yi sauki suka rabu, kuma lokaci ne da mutum yake tattara hankalinsa wuri guda, zuciyarsa da harshensa duka za su haɗu wajen tadabburin Al-Qur'ani da tintintini a cikin ayoyinsa. Allah ya ce inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Lalle tsayuwar dare ita ce ta fi tsanani ga nutsuwa, kuma ita ta fi daidaito ga magana, ta fi samar da mutum nutsuwa mai yawa a tare da shi a zuciyarsa, sannan kuma ita ce abin da mutum zai faɗa cikin dare da zanto a miƙewa. Ibn Rajab ya ci gaba da cewa wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas yana nuna mana cewa yana da kyau rika haɗuwa ana zakara ana bitar Qur'ani a Ramadan. Ya ce wannan hadisi yana da mustahabbi ne haɗuwa a yi mudarasa, wato a yi darasi a cikin Al-Qur'ani a wannan wata na Ramadan, idan mahaddata ne su yi bitar haddacin wanda suke makaranta su karanta Al-Qur'ani a ciki. Wannan hadisi yana nuna sahabi ne yawan tilawa, kuma daga cikin abin da zai kara nuna maka wato karfar alaƙar da suke tsakanin Al-Qur'ani da wannan wata na Ramadan shi ne qiyamul layl da aka shar'anta na musamman a cikin wannan watan Ramadan. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wanda duk zai yi tsayuwar dare a Ramadan yana mai imani da cewa wannan shari'a Allah ce, dokar Allah ce, sannan kuma yana mai neman lada, to za a gafarta masa laifinsa da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a tsayuwar dare a wannan wata na Ramadan, ya tsawaita kara kwaya da
wato yakan yi karatu a cikin sallar sa ta dare mai tsawo. Abin da yake tabbatar da haka shine hadisin Hudayfa, Hudayfa ibn al-Yaman, yake cewa ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin dare, a wani dare na watan Ramadan. Yace fa qara'a bi baqarati thumma bin nisa'i thumma ali imran thumma la yamurru bi ayati tahwif illa waqafa wa sa'al فما صلى الركعتين حتى جاء بلال فأذنه بالصلاة. ضيفة ابن اليمان رضي الله تعالى عنه يكي شوى النبي صلى الله عليه وسلم يا يسلى فتدري أوت رمضان ركع يكرة بقرة يكرة نساء سنة يكرة آل إبراهيم في باب آية تزيد كنت ولتكي من شر سورة الواحد سيادة يا رب كأن سبحانه وتعالى كاريا تكون sannan kuma babu wata aya da zata zo cikin kunshe da rama sai ya ruga Allah na aka duka ciki. Ya ce bai sallaci raka'a biyu ba har sai ga shi Bilal ya zo yana sadar da shirya wani cikin asibahi ne. Wani hadisi ne yana cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi ne Hassan bin Zaid. Sannan kowa ne cewa qiyamul layli baya yiwuwa sai da karatun Al-Qur'ani. Wannan yake nuna maka cewa ana san yawaita karatun Al-Qur'ani a cikin wannan wata, kuma abubuwan da muka samu daga magabata na kare da kan sahabbai da tabi'ai sauran a'imma na shari'a na alaƙar su da Al-Qur'ani a cikin wannan wata abubuwa ne masu yawan gaske. Wasu daga cikin magabata akan samu wanda yakan sauke Al-Qur'ani a qiyamul layli a duk kwana, akan samu wanda cikin magabata wasu kuma a cikin sati guda, wato a mako guda kwana bakwai, kamar Matada ibn Da'amat Sadusi ya kasance haka yake yi. Abu Bijlal Lah ibn Ubayd ya kasance yana yi wa mutanen unguwar sarara limanci a Ramadan, kuma duk mako ɗaya zai yi sauka, duk mako ɗaya zai yi sauka, kaga zai sauka kimanin kuɗi kenan a cikin watan Ramadan da kiyamu ne. Wasu kuma a duk kwana goma suka yi sauka a kiyamun da yau, kamar Abu Raja Al-Fari da Al-Fari da Jibran Al-Had ya kasance shi ya kan yi sauka a duk kwana goma a sallar kiyamun Ramadan, kiyamun da yau na wannan wata. A magabata sun kasance suna yawan karanta Qur'ani a cikin wannan wata a sallolin. Al-Aswad Ibn Yazid ya kasance yana karanta abin da yana karanta Al-Qur'ani a duk kwana biyu a dare biyu cikin wannan wata, kaga zai yi bacci kimanin sau ta mutum a nan sau 15. Ibrahim Nasa'i shi kuma a goma karshe ya kasance yana aikata haka duk kwana biyu da goma karshe sai ya yi sauka, sannan kuma sauran kwanakin kuma kwana uku wato duk dare uku sai ya yi sauka. Fatana a duk mako guda haka yake, shi wanda ba ma sai Ramadan ba ko yaushe cikin wannan ibada yake. A Ramadan ya kan ma ƙara ma sai abu a Ramadan ya dawo da shi kwana uku. Idan aka shiga goma ƙarshe kuma sai ya dawo duk dare sai ya yi sauka. Babu Shafi'i a Ramadan ya kasance yana 60 khatma, ba wai a sallah ba, yana sukuna khatma a cikin Ramadan, wato a cikin kwanakin Ramadan yana sauka. Haka nan aka rawaito daga Abu Hanifa alaihi rahmatullah. Ibn Abi Shayba cikin littafin Musannad ya rawaito da sanadin sa mai kyau daga Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, yana cewa man amma an-nas fi Ramadan falyakhudh bihim yusra وإن كان بطيء القراءة فليختم القرآن ختمة، وإن كان قراءته بين ذلك فختمة ونصف، وإن كان سريع القراءة فمرتين. الحسن البصري ينتي و هو الذي هو متاني لمنش وجينا باو الإمام الزامن انسى شاور وهي الإمام الزامن كذا كذا هو الإمام يجينا yana gaya wa mutanen zamaninsa, mutanen zamaninsa ba ku shakka ba za ka haɗa su da na yanzu ba, da komai, da imani, da tsoron Allah, da gudun duniya, da neman lafiya,
daji ba wajen addini da a yanzu akwai daidai amma majoritin su ne ba haka ba a can lokaci majoritin su ne ba wanda suke haka musamman idan muka fahimci cewa tabi'i ne shi al-Hasan al-Basri shekara 110 ya rasa yin wani ne yake cewa wanda zai yi mutane limanci a Ramadan to ya yi musu ne ya wato ya riƙi mataki mafi sauƙi ko mataki mai sauƙi shi ne mataki mai sauƙi shi ne ya sauka ne wani shi ne mai sauƙi in limanci zai yi musu mai sauƙi daga yin sauka ɗaya a cikin watan Ramadan idan ya kasance kuma bai da saurin karatu bai a kira wato bai da saurin karatu bari ya tsohon Qur'an a satin to ya yi sauka ɗaya idan kuma ya kasance mai karatu ne tsakanaki karatu ne tsakanaki ci to sai sauka ɗaya da rabi idan kuma mai saurin karatu ne to ci sai sauka biyu wannan shi ne sauƙin da yake ne ya nufin sauƙin idan mutum ba ya da saurin karatu to ya musu sauka ɗaya idan kuma yana ɗan tsakatsaki wajen karatu to ya musu ɗaya da rabi idan kuma mai saurin karatu ne to ya musu sauka biyu wannan shi ne abu mai sauƙi a zamaninsu Imam Zuhri alayhi rahmatullah ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai cikin malaman Imam Malik yana cewa lokacin da Ramadan ya shigo sai yakan ce inna ma huwa tilawatul Qur'an wa it'amut ta'am Ramadan din ya shigo to lokaci ne na karanta Al-Qur'ani da ciyar da abinci wato da taimaka wa mutane da ba su kaje wannan abin da ya fa'idanta ne daga hadisin Abdullahi ibn Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas kana ajwada ba yakun ila yatawaf saboda ka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta amma sanda kyautar da ta kan karu ta banya shine lokacin Ramadan da Jibril yake so ka sana bita al-Qur'ani tare kaga anan ga ciyarwa ga kyauta ga taimakawa ga kuma bita al-Qur'ani duka cikin wannan mata to haka nan Imam Zuhri yake cewa inna ma huwa tilawatu alquran wa it'amu at'am ibn abd alhakam Muhammad ibn abd alhakam ya kace ya yana cewa Malik ibn Anas babu da hijira ya kasance idan Ramadan ya yi sai ya daure cewa majalisin sa na hadisi ya da majalisi da yake zama kullun sallatin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam mutane suna zuwa suna karantar hadisi a wajensa suna fitawa yana masu ansa in Ramadan ya zo sai ya rufe makarantar hadisi rufe makarantar ilimi wato sauran masaloli na ilimi sai ya koma ya shagaltu da tilawa Qur'ani daga mushafin sa da yake karatu shi haka Imam Malik ya kasance nan haka nan Abdurrazzaq yake cewa kana Sufyan rufe Sufyan Sauri alayhi rahmatullah shi ba ɗaya da cikin manyan malamai da mutanen kufa wanda yake sa'a ne ga malik ilimi ya kasance idan ramadan ya shigo to sai bar dukkan wata wani nau'in ibada da yake sai ya tare a kan karanta alqur'ani wani abu da ya saba yi na ibada musamman abin da ya shafi ilimin karewa da karanta ba sai ya bari sai ya shiga karanta alqur'ani Aisha radiyallahu ta'ala bada da shi bayani da jahili jabr yana cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance a Ramadan tana ɗaukar mushafi wa littafin Qur'ani tana karantun sa a farkon yini wato idan rana ta fito wato sai ta ɗanyi bacci har zuwa falaha sannan kuma ta ci gaba da karatu Sufyan al-Thawri yana magana akan malamin sa shi kuma Zabir ibn al-Harith al-Yami yana cewa idan Ramadan ya halarto sai ya ce da su kowa ya ɗauko kuma al-Qur'ani sa kowa ya ɗauko al-Qur'ani sai tara al-Bajiran sa dan karanta al-Qur'ani to za mu ga akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam hadisi Abdullahi ibn Amr ibn al-As da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana mutum ya karanta al-Qur'ani ya sauke shi saboda kwana uku to wanda ya haka ba zai fahimce shi ba wanda wasu malamai suke cewa karuni ne ka yi sauka ta al-Qur'ani ita sauka ce ta tilawa ce ta dabburi
kawai sauka ta hadda ba, sauka ta hadda wannan kuri kake karfi, amma kana kana ta kuri da sharafi da ta kuri, to kada ka yi shi kasa da kwana uku, kada ka yi sauka kasa da kwana uku. Wasu daga cikin malamai suna cewa wannan hadi malamai suna cewa wannan hani da wannan hadisi ya zo da shi yana wato yana da alaƙa ne da annabawa, tun da ya dawo shi kan koyaushe karatun Alƙur'ani yana yin sauka ƙasa da kwana uku, suka ce bisa dawwama a kan haka shi ne aka hana, amma a lokaci a lokuta masu falala al'ummatul mufaddala ko a gurare masu falala fito babu laifi don mutum ya karanta Alƙur'ani karatu na bautar Allah na ta'abbudi a ƙasa da kwana uku, suka ce gaban watan Ramadan musamman ma a daren ƙarshe wato ashirin da wasan da suke da wata falala ta musamman, kasance wasu ‘yan kwanaki ne kaɗan wanda za su zo su wuce don mutum ya yawaita karantawar har ma ya iya saukewa a kullum ya iya sauka ko a kwana biyu ya iya sauka, suka ce wannan babu komai. Haka nan a bakin mufaddala wuraren da suke da falala kamar Makka ga wanda zai shiga mai ziyara ba nan garin Makka ba, wanda ziyara ta kai shi sai da ya yi ba fitika kan bigeje, to ya shiga kasancewar ɗan kwanaki zai yi je sun zama sai ya ƙare shi, to sai ya ribaci wannan kwanaki ya ta sauka shi ma dan ya yi sauka ƙasa da kwana uku, suka ce wannan ba komai ba mustahabbi ne ba ya yi haka domin ya ribaci wannan lokaci wanda zai iya ƙare na cikin ɗan lokaci ya kuma kwanaki ko kuma ya ribaci guri wanda zai iya barin sa a cikin ɗan lokaci. Wannan ce maganar Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma wakilsa Ishaq ibn Ibrahim Rahawi da sauran wasu daga cikin malamai suna magana, sannan ayyukan waɗanda muka ambata da suna da haka ayyukan waɗanda muka ambata su Katada su Duhuri so Amin Sufyan Sauri da sauran malamai da muka ambata aikin su yana da cewa akwai bambanci tsakanin wanda zai dimanci haka wanda zai yi haka a wasu lokuta wanda suke da albarka domin ya samu albarka wannan lokaci. Saboda haka muka kasance a cikin wannan wata ko ina sunni sukan shagaltu da Alƙur'ani tabbatar da wasu sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka kowa a darasa Alƙur'ani a bita sa karanta ayoyin da suke ciki a fassara wa mutane bayani a ja hankalin su a tsoratar da su a kwaɗaitar da su, wani aiki ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, aiki ne da ya samu asali daga aikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da aikin sahabbai da tabi'ai da sauran magabata na kwarai. Saurashi wani abu ba ne samu a addini, wani abu ne samu wanda bai zai san addini ba, amma ya ke san addini wanda wani abu ne mai tushe kwarai da gaske. A wannan zama na waɗannan kwanaki da muke fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kare mu da lafiya da nisan kwana domin samu ganin albarkatun da suke cikinsu. Za mu yi karatu ne a cikin suratul hajj wanda aka sani a wajen wajen Ramadan da ya wuce muka karwa a suratul anbiya, za mu shiga suratul hajj ba tare da malamin farko miliya da karanta mana waɗannan ayoyi insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترون هذا الفهم كل عما أوضعت وترى كل ذات حمل حملها وترى
وتمنى سكار وما هم بسكار ولكن عذاب الله شديد. الله سبحانه وتعالى أولا سورة ودأت سورة الحج. سورة الحج ولا سورة يا تو أتكين حديثا النبي صلى الله عليه وسلم بكنون سحبا النبي صلى الله عليه وسلم من التابعين أكرا تدولا سورة سورة الحج وبين أتكين الله سبحانه وتعالى يا مكان أنت الحج صلى الله مكان النبي إبراهيم عليه السلام الله مرتيش يوم تانيش في لا لو كان سبب ما تقول السورة أتجلس على سؤال متعلق يا شر يا شر أنت من ليش أبي أي كتاجي لكما كلا يا أي كتاجي وأنت الحجة والعمرة لله ولله على الناس حج البيت من الصفا إليه سبيلا يلا نكتب أبو بدر أن السورة تكون taki bacce da shi akwai ita ce surar take da sujjada guda tana da sujjada guda biyu a cikin ta kamar da Imam al-Hakim ya fitar da Al-Baihaqi ta hanyar sa da hadisin Abdullah ibn Abbas yake cewa fi surat al-Hajj satratan akwai sujjada guda biyu a cikin surat al-Hajj. Imam al-Shafi'i cikin kitabu al-Ilm al-Umm haka nan al-Hakim a cikin al-Mustadrak da Baihaqi cikin littafin Surat al-Kubra sun ruwaito daga Abdullahi bin Sa'lama cewa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya musu sallah ya ja su sallah a wani gari da ake kira Jabiya cikin ƙasar Sham ya karanta Surat al-Hajj fa sajada fiha sajdatayn, inda Umar ya sujjada guda biyu a cikin ta. Sujjada ta farko ce sujjada ta zuwa cikin aya ta 18 لم ترى أن الله يسجد لهم في السماوات وما في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير الحق عليه الحق ومن يرد الله فذلك مكرم إن الله يفعل ما يشاء. سنة السجدة تبي يوتدوا أتشكي آية تسمى إلا بغنى تتي آية فرشي يا أيها الناس يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم. Waɗannan su ne guraren sujjada guda biyu da suke cikin wannan sura. Wurin sujjada na farko da aya ta 18, wannan ijma'i na malamai ya tabbata akan cewa sujjada ce nan, babu sabani daga cikin waɗanda suka da kallo ijma'i kan haka. Akwai Ibn Hajar a cikin littafin Samaratul Ijma', haka da Ibn Qudama a cikin littafin Al-Kafi, da kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, duk sun nakalto cewa akwai ijma'i na malamai akan cewa aya ta 18 wannan sujjadan ce. Amma aya ta mina aya ta ƙarshe wannan akwai sabani, akwai sabani akan cewa sujjada ce ko ba sujjada ba ce. Mazhabar Imam Shafi'i da Imam Ahmad ibn Hanbal da ba wasu daga cikin Malikiya suna ganin cewa sujjada ce, wannan sujjada sujjada ce, aya sujjada ce. Kuma shi ne zaɓin Abubakar ibn Jibir da Shaykhul Islam ibn Taymiyya da Shaykh Abdul ibn Ali al-Shamkani da Sheikh Muhammad al-Salih, Muhammad ibn Salih al-Jami, Allah ya jaza su da rahama. Da ba da cikin malamai sun yi da cewa wannan sujjada ce ga Malikiya. Mashhur al-Madhab shi ne wannan aya ta ƙarshe da sujjada ta biyu sujjada ba ce. Wurin su idan kana sallah kai wannan sujjada ta sallah ta bace. Idan kana sallah wurin Malikiya kai sujjada a ayar ƙarshe matsayin sujudin sila. Kakwata sallan da wasu suna cewa kuli ma bi fi ɗebi igai gai to sallan da ta bace, amma wasu sun sassauta su ce a ɗebi maka ke bi ko wata haɓar su ta yi ta yi igai
ba sai ka yi musamman ka yi bacin wasu sun yi sassauci amma dai magana mafi inganci shi ne sujjadan can guda ga ayar ƙarshe da wannan sura sujjadan can idan wannan sura ta sauka akwai saɓani tsakanin malamai wajen idan aka saukar da sura shi sura ce makkiya ko madaniya akwai maganganu guda uku kana ta farko cewa sura ce madaniya to a wannan sura ce da ta sauka a Madina wannan shi ne babu Abdurrazzaq Sal'ani da kuma Wahidi a cikin littafin tafsirinsa a wani a tafsirin suna ganin cewa wannan sura a sura ce madaniya wato ayoyin ta duka an saukar da su gabanin hijirar da bi sabon bawa a sallam a abubuwan bayan hijirar da bi sabon bawa a sallam zuwa madaniya wasu daga cikin malamai suna ganin madaniya ne amma kuma suna dogace wasu ayoyi guda cewa duka ayoyin cikin ta ayoyi ne da aka saukar da su bayan hijira kamar da ayoyi guda biyu suka ce sun guda suka ce sun sauka a Makka su ne ayoyi na 52 zuwa 55 ba a sanna min qabli ka min rasul wa la nabiy illa idha tamanna alqa shaytan fi ulyatihi azwa dar Allah subhanahu wa ta'ala kana zalika alladhina kafaru fi biryatin min wa hatta ta'ti yawm as-sa'ati bintatan aw ya'ti yawm adhabun muqim adhabu yawm muqim ki wala da ayoyi dukkan su ayoyi ne suka suka a Makka Yahya ibn Sallam a cikin tafsirin sa ya tafi akan wannan ra'ayi haka da Ibn Dabani ci ba tafsirin sa da yake tsayi kan bari ke tafsirin sa tafsirin haka da Abu Sa'ud cikin tafsirin sa insha Allah magana ta biyu ta malami suna ganin cewa wannan sura ce makkiya sura ce da aka saukar da ita a Makka wato gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Madina wannan shine zamun Qahir al-Jurjani kuma shine zamun Ibn Kathir da kuma zamu annashari a cikin tafsirinsa da darikun tanzini wasu sun yarda da wannan ra'ayi amma sun dogace ayoyi shida suka ce waɗannan ayoyi ba da jiya wato sun ce surar duka ayoyin ta bakiya ce amma ba da ayoyi shida wanda su ne aya ta 19 zuwa aya ta 24 daga inda Allah ta ya zani kismani tasarru fi rabbihim addu'a fadar Allah ta kudu ila tayyibin min alqawli ila sarafi hadith da ce wannan ayoyi duka sau gane ayoyi a Madina wasu daga cikin malamai ma sun kira wato ittifaqi cewa malamai sun haɗu akan wannan ra'ayi da cewa makkiya ce banda ayoyi hudu da cikin wanda suka yi nan ɗauko ittifaqi akan wanda akwai Fairuz Abadi cikin littafin sa Masail Dawud Tamis kuma wannan shi ne zamu الإمام البغوي الزمخشري إلى القيضاوي إلى المتخلص إلى التفسير وسكوا سنتي تلك التبكية التي أبا بدأ أيو سودا لنا أيو إلي مجلية وأنوالنا أيو حدان مصبان فصبوا في ربهم أدوى أيو وأيو كنا كنشي سنتي ولنا يبقى نشي أيو إلي مجلية وقنا تأكل شيوا وانا سورة sura ce da ta kunshi ayoyi da aka saukar da su gabanin hijira da kuma ayoyi da aka saukar da su bayan hijira wato wasu ayoyi ta madaniya wasu ayoyi ta kuma makkiya wannan kauli ba tare da ya tantance wadannan ayoyi ba ne suke makkiya ko ne madaniya amma dai sun ce a cikin su akwai ayoyi makkiya akwai madaniya wato ba dukkan zallar ta take makkiya ba ba dukkan zallar ta take madaniya ba gaure ne tsakanin ayoyi da saukar ga hijira da ayoyi da suka sauka bayan hijira don haka duk ayoyin da suka dace da irin salon ayoyi da suka sauka a Makka wanda da ayoyi ne bakiya da ayoyi da suka dace da salon ayoyi da suka sauka a Madina ko suke ba da dabar wata hadisa wani abu da ya faru a Madina wanda da ayoyi ne madaniya wannan shi ne zabi Ibnu Atiyya أبو محمد ابن عطية أتكلم للتابع أتكلم تفسير سأل حرر المجلس وما شين ذام أبو عبد الله القرطبي فيما تفسير سأل أما سوال أنك ما يقول دابي ابن عطية القرطبي سنة قال من اتتيب قال ابن نفيا وانجم ما يقول سكي كنت شيما آيوين من سورة آيويني قوري كان آيوين مكية آيوين مدنية ما تعرف تنتج وز آيوين كنفر
da za mu kauli na biyu, kauli na farko sun tantance wasu ayoyin kaɗan sun ce madaniya, kauli na biyu sun kuma sun tantance wasu ayoyin kaɗan sun ce makkiya. Wannan suna cewa a surar gaure take da ayoyi na Makka da ayoyi na Madina, kuma wannan shi ne zaɓin Ibn Taymiyya alayhi rahmatullah, haka ne shi ne zaɓin Muhammad Bashir Ridha a tafsirin sa tafsirin Manar. Allama Ibn Ashur tafsirin sa Tahrim at-Tanwir yana cewa abinda suke nufi su masu wannan ra'ayi na ƙarshe cewa sura ce gaure, suna nufin cewa da yawa daga cikin ayoyinta ayoyi ne fakkiya, kuma akwai ayoyi da yawa har ila yau kwatankwacin waɗancan sun goma da niyya, wanda ba za ka ce ga iya ayoyin fakkiya ɗin kaza ba ne, ba za ka ce ga iya ayoyin madaniya kaza ba ne. Shi yasa suke cewa mustalitsa ce, wato gaure ne tsakanin waɗannan ayoyi da waɗannan ayoyi. Kuma idan kuka shiga surar, yayin da za a ji irin ayoyin da za ku karantawa da irin abubuwan da suke zuwa cikinsu, za ka iya gane ba cewa waɗannan maganganun ayoyi mafassirun suke a kan abubuwan da surorin Makka suka rika magana a kansu. Wasu kuma za ka ga cewa ayoyi da suke magana kamar ayoyi da suke magana a kan hajji, ya san cewa waɗannan ayoyi ne da suke madaniya lokacin da ake zaune a Makka, ba a fannin ta hajji ba. Sauran ka bamu magana a kan hajji da yayan mahajjaci zai yi da ɗanye da sauransu, waɗanda wasu abubuwa ne da suka zo bayan an yi hijira. Da haka waɗannan alamomi za su iya maka ja gora ka iya bambance cewa wannan aya ce makkiya ko wannan aya ce madaniya. Wannan sura ta kunshi abubuwa da dama, ta kunshi mawdu'ai da dama, amma ginshiƙi, babban ginshiƙin mawdu'i da wannan sura tauna a kansa shi ne maganar tauhid, maganar kaɗaita Allah, da kuma ambaton dalilai da suke tabbatar da kaɗaitakar Allah, da kuma maganar tabbatar da albas, wato tashi bayan mutuwa. Da an san cewa waɗannan su ne manyan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya a kansu a zaman sa na Makka, ya sha fama da mutanen Makka, kafiran Makka su yarda da wannan tauhidi kada ita Allah, da kuma tabbatar da cewa bayan mutuwa za a tashi za a yi wa mutane hisabi. Wannan shi ne mafi girman abin da mawdu'in surar ya tabo. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da surar ta tabo. Surar ta fara buɗewa da umarni da takawa, wato kiyaye dokar Allah subhanahu wa ta'ala, da magana a kan ababen tsoro da kiyama ta kusa, da irin yadda mutane za su karkasu gida-gida. Allah ya buɗe surar da ya yi wata sunta turan bakun inda zannalatar sa'ati shay'un azim, ya ku mutane ku kiyaye dokokin Ubangiji lalle girgizar ranar kiyama abu ne mai girma. Sannan kuma sura ta yi magana a kan dalilai da suke tabbatar da cewa ɗan adam bayan mutuwa za a tashe shi, bayan ya mutu za a tashe shi. Kuma wannan batu gaskiya ne, ba magana ba ce kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya faɗa, don sura ta ba a magana ce tabbas haka za ta faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya ishara zuwa ga wannan, da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya nasu kuntum fi raibin min al-ba'si inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ما نشاء هو نفسك آية آية. سنن سورة تايمة كان أكل جاهية نبشر في سكرة لي النبي صلى الله عليه وسلم جاهية هم تبنزا لما بوجه أسباب إلمي سيقول لك من الناس من الجاني في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب مدير. Sannan ayar ta yi a surar ta yi magana akan ibadar munafukai, ibadar da munafukai suke yi wa Allah, don akwai wani abu na maslaha na nomo sai su nuna su masu imani ne a riƙa bautar Allah tare da su, idan kuma suka ta wata wahala ta ɗan faru to sai su janye jiki, ko kuma wani abu ya same su su fara ainihin janyewa. Allah ya ce wa minan nasi man ya'budu Allaha ala haqqin وإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. هكذا أوبنجي سبحانه وتعالى وأن السورة يا إبتن كنشي لزي ومتانيرا وبقيامة لذا أقال تنتجي وأتبتر ونبي قسكيا قسكيا سا لكما مقر يجي أتبتر مسألة مقر يجي ألا يقولنجي نقسكيا نعادنجي كي الجنة الجنة يكي أموت متى
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. Hakanan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin wannan sura cewa dukkan wani abu da ka gani a duniya sama ko ƙasa suna yi wa Allah sujjada. Hakanan da yawa daga cikin mutane suna yi sana hakanan da yawa daga cikin mutane kuma azaba ta tabbata a kansu. Lam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash-shamsu wal qamaru wal nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathiru min an-nas wa kathiru haqqa min al-'adab. Ubangiji ya kuma yi muqarana wato ya yi bayani tsakanin wasu masu husuma guda biyu su ne ɓangaren muminai da kuma ɓangaren kafirai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ƙarshen kowanne ya zai kasance inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da cewa hadani fasbani nasabu fi rabbi. Sannan a cikin wannan sura Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana farillar aikin hajji. Daya maganar aikin hajji farilla ne da kuma abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin aikin hajji na abubuwa masu amfani da yadda mushrikai kuma suka hana mutane isa ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala domin su yi hajji. Allah ya fara batun aikin hajji tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa Nabi Ibrahim alayhi salam inda zai gina ɗakin Ka'aba wa ibada Ibrahim فكان البيت ألا تشرك به شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. سنقوم أتكي الله سبحانه وتعالى يكن لدي أبي شركة شواء أبي شركة شركة ما أبني بكوما شركة وانا أبني لدي كيو بتنجي هرقا شكولي على الآخرة واجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول السوء. سنقوم أتكي سبحانه وتعالى أتكي وانا السورة ياي إذني كمسلمين ستاشي تكاري كنسو ga dukkan wani wanda zai taso domin ya dube a kesu. An san wannan batu bai kasance ba sai a Madina. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni ga musulmi da su tashi tsakanin kuma ya alamance musu ba su nasara da kafa musu addinin su a baya wani samun tukar sun bi Allah matukar sun bi dokokin sa wajena da kadina ba ta kuma ya ta kure ko wa inna ba ta nasri min qadir. Sannan kuma a cikin surar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzon sa sallallahu alaihi wasallam game da ƙaryatawar da mushrikai suke masa shekara ya da wannan wata sunna ce ta Allah da ta gabata a cikin annabawa da suka gabata su ma haka suka fara fuskanta wannan in kadi buka ba ban kulli ba ga kadda ban tabla bu qaum nuh su'ad wa sabu qaum ibrahim wa qaum lut wa ashabu badlan wa kulli ba musa fa amlaytu lil kafirin thumma aqamtu lil kafirin. Haka nan Ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan sura yayi ta bayani irin wasu wato hukumomin sa da suka ta samu waɗanda suka karya da ayoyin nan wajibi ya gaya mana ya nuna mana da wasu faya mai na wasu kafirai ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa kuma da su ya haka su sannan har ga yi a cikin wannan sura Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bugu mana da wani bangare da kai ne shaidan da kai ne shaidan wanda bai gane kowa ba hatta manzannin Allah da annabawan Allah bai gane su ba yayin da suke kira zuwa ga Allah face ya yi kokarin yadda zai samu masa da tangarɗa cikin da'awarsu inda Allah subhanahu wataala yake burbushe gaidinsa ya tabbatar da da'awar annabawa ya kuma tabbatar da ayoyinsa. Ba arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna wala nabiyyin illa idza tamanna an ash-shaytan fi kufriyatihi yansaru llahu ma yuhibbu ash-shaytan thumma yuhkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Sannan a cikin wannan sura har ila yau Allah subhanahu wataala ya tunatar da bayansa nau'ukan ni'imomi daban-daban da ya musu. Allah ya yi wa bayansa ni'imomi daban-daban ya tunatar da su waɗannan ni'imomi da ya musu tun daga inda Allah yake cewa lam tara anna Allaha anzala min as-sama'i ma'an tusbihu al-ardu mukhdarra inna Allaha la'atiful khabir. Haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata musu cewa ya zaba musu manzanni daga cikin mala'iku ya kuma zaba manzanni daga cikin
متعني. اللهم اصغرني من الملائكة رسلا ومن الناس من الآخر المسلمين. هكذا هو بقيت سبحانه وتعالى أتكلم وأنا سورة على شكل شدة وبقيت يا جاب من قريب نسيها نوع المؤمنين جي واسلك وترى أن المؤمنين يوسلك أن يبقى الخير يا وجل يا دين الله نقول ما يا وجل ما يدعى ما شكاريا سيد سلا سبحانه وتعالى سيد الله كان سيد دونك يربع سيد الله يا أيها الذين آمنوا أو وصل الله أرجو أن لا تقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صلى الله عليه وسلم إن تقوس وأن السورة تبون سام وأمرين مكتبني سورة تامر يوانا يا أيها الناس الكرام تعليم قوات الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم يا ربكم تعلمكم كيا يومكم بجيكم إن زلزلة الساعة لم يكن جزم القيامة شيء عظيم أبدا من يرضى يوم ترون آتى الحال كل مرضعة عما كانت لم تندى تقوى تبشايا الله ذات إيوان سيدة أبدا تبشايا الله وتضع كل ذات حمل حملها قوة تبشايا تهيئ من في تكتا وترى الناس سكارى ذاك المتاني تكما وباو بسكارى أو ما يسألون ما يشك شابا ولكن عذاب الله الشديد عذاب الله تيمن هذا وإجي سبحان وتعالى يا أبوكي وأن سورة نكلم بي فاسل قولي فاسل نوي وتسورة سورة كبرية نكلم الحلق نتدلل نكلم الحلق نتزلزل تسع وهذا سورة قبالة زلزل wata gabar kwanta haka ce za mu kal sura ce wacce ke tafiya da kalmomi wadanda suke masu nauyi masu dalili sosai Allah ce ya yi wanda ya fi mutane tamburu fakku ku kiyaye tawbuki ku ta gici ba wanda ya halice ku ya azurta yake tafiyar da al'amuran ku yake ba mu abin da kuke bukata yake kare ku daga abin da yake cutar da ku ku sanya wani shafaki tsakaninku da kushinsa da azabinsa ta hanyar ku aikata abubuwa da yake so ku bar abubuwan da baya ci wannan kira ne ga dukkan mu'minai na ahlul kitabi da mushrikai gaba daya waɗanda suke nan lokacin da aya take sauka da waɗanda za su zo nan gaba an zuwa tashin kiyama Allah ya kira su ya ayyuhan nas ya ku mutane da haka da farko ku ita ya wato tattara kiran zuwa ga mutane duka gaba daya da magana ce akan rubuta wato da aka gina akan rubiyar ubangiji rubiyar ubangiji ko babu wanda bata shafa ba ta shafi na farko da na ƙarshe babu wanda bai shiga ƙarƙashin ta ba da mu'mini da kafiri kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira ka sarar bil'a ubangiji tare ai wanda so ku rabbakum alladhi khalaqa ya ku mutane ku bauta wa Allah wanda ya halicce wannan halitta ba ta daita akan kafirai da dai ba ko shirka halitta ce da shakkuwa ne kuma da aka kira yan shan kowa da kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wasu dan ya gaya musu cewa su kiyaye dokokin sa su ji tsoron saba wa umarnin sa ko aikata abin da ya hana umarnin sa da ya saukar a littafin sa ko kuma ya sanar ta hanyar manzon sa a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam su guji saba wa wannan kowane mutum gwargwadon irin laifin da yake yi gwargwadon irin ta ga wanda ake bukata a wajensa mu'minai sun daure cewa shirka don haka a nan ta ga wanda ake bukata a wajensu shi ne su kiyaye dokokin Allah ta hanyar su aiwatar da dukkan wata doka ta ubangiji mu'minai masu biyayya sun zanto masu kiyaye faradi masu nisantar haram ta haka ana kiran su kiyaye dokokin Allah cikin sauran al'amuran da suka rike mu'minai masu saban Allah ana kiran su kiyaye dokokin Allah cikin wannan abin da suke saba wa Allah kafirai mushrikai su kiyaye dokokin Allah tun daga lokacin da wato tun daga kan bari shirka da Allah subhanahu wa ta'ala an zo su rubuta sauran umarni da ubangiji to haka kowanne ana kiran shi zuwa ga kiyaye dokar Allah bi hasabi gwargwadon irin gane yadda yake ciki farkon waɗanda za su shiga cikin wannan kira babu shakka su ne mushrikai na Makka
waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara fuskantarsu da wannan kira, ya ayyuhan nasu. Dama dukkan ayoyin suka zo da ya ayyuhan nasu za ka cewa sura ce mai kiyaye. Kaga ya ayyuhan nasu suwar ce, za ka wannan ayar tana magana ne a kan mutanen Makka, wato tana fuskantar mutanen Makka ne da wannan magana. Dama su ne farkon wanda za su shiga. Wasu ma daga cikin malamai suka ce da su kawai ne ke. Amma kuma wannan ya ƙunshi mushrikan Madina kafin Madina ta zanto ta kukuta, an tace ta babu shirka a cikin ta, saboda su ma sun shiga. Daga nan kuma dukkan wani mushriki har zuwa tashi alƙiyama ya shiga, sannan kuma sauran mutane duka sun shiga. A nan kuma ita ce ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. An kai amfani da ar-rabbu wajen siffanta Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-rabbu sifa ce wacce ke nuna ubangijintakar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan amfani da kalmar al-khaliqu ba ce ittaqu khaliqahu ba, sai ce ittaqu rabbakum. Ar-rabbu yana da fa'i sama da al-khaliqu. Al-khaliqu shi ne wanda ya halitta, amma ar-rabbu shi ne wanda ya halitta, sannan ya kula da halitta, ya ba ta dukkan bukatunta, yake ci gaba da tarbiyyarta da ridanta. Sauran kowa ya shiga ƙarƙashin wannan halitta. Kuma wani abu ne na samarwa daga bawu, amma ar-rububiyya wani abu ne bayan samarwa ta shiga ciki, sannan kuma akwai kula da abin da aka samar. Haka Ubangiji ya yi amfani da wannan domin mutane su fahimci cewa lallai ya cancanta a kiyayensa. Zamantowarsa ar-rabbu shi ne ya yi mu, ya ba mu, sannan kuma ya samar mana da dukkan buƙatunmu. Ba za mu rayu ba tare da shi ba, ba za mu fita daga buƙatuwa zuwa gare shi ba, lallai shi ya cancanta a mutuwa. Shi ya cancanta ya bani umarni a bi, shi ya cancanta ya hana, domin shi ne ya san maslahar kowa, saboda shi ne ar-rabb. Ar-rabb shi ne wanda yake tarbiyya, mai tarbiyya kuma shi ya san maslahar wanda yake tarbiyyarsa. Dabi a ce ar-rabb Allah subhanahu wa ta'ala Ubangiji mai ba da tarbiyya, shi duk umarnin da zai bayar da hanar da zai yi akwai maslaha ga shi wanda ake umarta ko ake hana. Saboda haka yana umartar su da abin da zai amfane su, yana hanar su abin da zai cutar da su. Kuma dukkan wannan abubuwa banda sifar kalmar ar-rabb, babu kalmar da za ta ƙunshi wannan cikin sunayen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ɗaukan kalmar ar-rabb a yan bani da ita a nan yana tattare da waɗannan ma'anoni ne gaba ɗaya. Ittaqu rabbakum, ku kiyaye dokokin Ubangiji. Inna zalzalatas sa'ati shay'un 'azim, lallai girgizar ranar kiyama girgiza ce, abubuwa ne wanda suke abu ne wanda yake da girma. Nan kiran Ubangiji da ar-rabb hakika akwai janyo hankali zuwa ga ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake ya yi bayan sa, wanda ni'imar Ubangiji wani tana fara kwaraitar da mai hankali ne zuwa ga mutar Allah subhanahu wa ta'ala da yake shi. Sasance wasa mai tarbiyya nan ne zai kula da dadada ba wanda yake tarbiyyar sa kamar yadda aka sani. Saboda haka zaɓar kalmar rabu a nan abu ne wanda yake tafiya tare da ma'anar da ake so a isar a ƙarƙashin wannan ayar. Lokaci ya yi za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai an dama gada wanda kuma ya ci gaba da sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.